Ɗan Ƙwaƙur TV. Wai baba, ni laifin me nema a rayuwa da baka bar min ko sisi ba? Kullum a wahala muke rayuwarmu. 'Ya'yan masu kuɗi sai hutawa suke, ni kuma sai wahala nake yi. Haba Ɗan Ƙwaƙur, ka kwatar da hankalinka, duk da ban ma ko sisi ba, amma ai na ban ma ilimin addini da na boko. Ko wannan bai ishe ka rayuwa ba? Kai, ni gaskiya baba ba zan ɓoye ma ba. Me zan yi da wani ilimin addini da na boko? Baba, kawai ni ko me za ka yi, ni kawai ka je ka lalubo kuɗi ka tara min dukiya kawai, ko da mutuwa kai ni kawai na yi facaka. Haba Ɗan Ƙwaƙur, yanzu ai ni girma ya riga ya kama ni, yanzu ai nauyin hakan a kanka yake. Kai ya kamata ka fita ka nema ka zo ka kula da ni. Ai ko alƙur'an baba kana ruwa. Haba, ni yanzu ina kan ganiyar samartakata ka ce in fita in nema? Ai wallahi tallahi sai dai ka mutu a gidan. Haba, kawai ka tahi ka je ka nema, ni kawai ka kawo min dukiyata. Haba.